Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malamanmu ta wannan gida mai albarka na Dubun Asirai TV. A yau muna tafe da wani gagarumin sirri ne akan ƙarfin maza, insha Allah. Wannan sirri malam ba sirrin da ka saba yi ko ka saba ji ba ne a baya, insha Allah. Wannan ya sha bamban da su, insha Allah. Wannan insha Allah gaba mai kawo farin ruwa. Gabanka ya zama ƙarami kamar na ƙaramin yaro, ba ka iya gamsar da iyalinka. So ɗaya idan ka yi, yanda ka san an daddake ka haka, ba ka iya so biyu ko so uku ko so huɗu a cikin dare ɗaya. To da yardar Ubangiji wannan in ka aikata shi insha Allah za ka kai shekara kana yi, kuma duk lokacin da ka tashi sai ka yi. Insha Allah a dare ɗaya kana iya yin so uku ko so huɗu ko fiye da haka ma. Yanda ka ga dama haka malam za ka yi da yardar Allah. Amma ina gargaɗinku da cewa idan kai matarka ɗaya, to gargaɗin a kanka yake. Yawwa, sirrin dai masu mata biyu ko uku ko fiye da haka, sirrin ina kamar nasu ne. Kai mai mace ɗayan ma idan ka yarda da iyalinka, kana iya yi. Malam wannan sirrin insha Allah in ka yi shi za a kai shekara ba ka je ka yi wani magani ba da yardar Ubangiji. Wannan sirri yana da ƙarfi, yana da ƙarfin gaske, kuma ga saurin haɗawa, sauƙin haɗawa ma da shi, insha Allah. Idan gabanka bai miƙewa malam, ka yi wannan. Idan ba ka gamsar da iyalinka malam, ko sun kai su huɗu, malam ka aiwatar da wannan sirrin. Da yardar Ubangiji za ka fito gidan nan ka mana godiya da yardar Allah. Yanda ake yin shi ne, da farko za a samu saiwar rogo. Na biyu an samu muluci, an san muluci. Yawwa, na uku za a samu saiwar gogamasu. Ba gogamasi ba afwan, saiwar wannan ciyawa. Me ake cewa? Afwan malamai, ba saiwar gogamasi ba, saiwar hankufa ake samu, afwan. Idan aka samu saiwar hankufa sai a shanya su bushe, in sun bushe sai a daka su. Bayan an daka su in ya zamanto gari sai a tankare shi, wato idan ya zamanto in aka tankare sai wannan tsakin a ware shi gefe daban, wannan garin da aka tankare da shi za a na sha da nono tsawon sati ɗaya. Da yardar Ubangiji malam duk lalacewar gabanka, da yardar Ubangiji kan satin nan ya cika za ka ji ka gam raɗau, yanda ka san ba ka taɓa jin ƙanƙashewar gaba ba, da yardar Allah. Sai ka fito gidan nan malam sai ka zo ka mana godiya. Wannan sirrin mujarraban ne. Ga gabanka in ƙarami ne sai ƙara tsayi da girma da kauri da yardar Ubangiji. Za ka ji ka wasai. Malam ka jarraba wannan sirrin sai ka zo ka mana godiya da